Assalamu alaikum guys. So akwai wani update da Coinryze suka saki wanda na ga ya kamata na muku bidiyo a kansa domin mutane da yawa suna tambaya na suna so su fara but amma problem din shine suna so normally kun san da in dollar ake depositing kuɗi haka kuma in dollar ake withdraw na kuɗi. So wasu suna samun issue akan ba su da exchanges na za su je siya dala a ciki ko kuma farashin dalar suna ganin yana musu tsada dai ba su da way din da za su iya saka wannan dala din a ciki ko kuma ba su ma sanya da ICO saka wannan dala a ciki ba, wanda now yanzu sun yi update wanda zaka iya deposition na naira, zaka iya kuma cire naira a cikin wannan site din na Coinryze, wanda kun ga yanzu kenan kowa ma zai iya amfani da shi ibin da account ɗinka na Opay ko Palmpay ko kuma normal bank account naka zaka iya amfani da shi, zaka iya saka kuɗi a cikin site ɗinka a cikin account ɗinka na Coinryze, haka kuma zaka iya withdraw na kuɗinka in naira ko ka sa in naira ko ka withdraw in naira duka cikin sauki. So kafin nan bari yanzu zan nuna muku step by step yadda ake yin wannan, amma kafin nan kar ku manta da subscribe ma channel nan, ku like ma wannan bidiyon sannan ku share din sa, sannan kar ku manta da join da Telegram community din mu da kuma WhatsApp group mu, zan muku dropping link nasu a description na wannan bidiyon. So kai tsaye yanzu idan muka shigo za ku ga nan wajen da aka saka recharge, ga nan wajen da aka saka withdraw. So normally mun sani dama in dollar ake depositing kuɗi haka kuma in dollar ake withdraw su shauran wasu currencies din. So yanzu now zaka iya amfani da account ɗinka na Opay ko Palmpay ko kuma normal banking ka saka naira haka kuma kai withdraw na naira duka a cikin wannan site din. Kun ga is very easy now. So abinda kawai zaka yi yanzu, for example idan muka shigo yanzu let's say mu ce sawa da kai, so idan da aka saka da aka danna wajen da aka saka recharge nan, gashi nan ga deposit ga recharge nan. So idan ka danna wajen yanzu idan ya kawo mu nan wajen, kun ga normally gashi nan an saka nan USDT nan kuma TRC20. So abinda zaka yi idan kai kuma baka da wayannan, maybe kudin ka naira ne, so da ka zo nan wajen da aka saka fiat currency din nan, gashi nan a gefen wannan, so gashi nan na hau kansa. So yanzu idan muka zo za ku ga nan yanzu ga currencies nan na wajen kasashe guda uku ne. Yanzu a nan wajen kun ga Nigeria nan ana, so me za ka yi sai ka taba kan Nigeria. So idan ka taba kan Nigeria za ku ga gashi nan aka saka minimum na depositing naira 3,000 ne, minimum na depositing 3,000 kamar yadda kuke gani. So kun ga yake nan yanzu zaka iya saka naira haka kuma zaka iya cire naira a banka. So me zaka yi yanzu a nan wajen, so a nan wajen da aka saka let's say mu ci 3,000 ko kuma ko ka zo ka canka a nan wajen ma. So after ka saka sai ka danna next. So bayan ka danna next gashi nan aka ce choose payment method, wato ka zaɓi payment method da kake so ka yi amfani da shi, sai ka danna pay now din nan. So kun gane idan ka danna pay now, okay, bari gashi nan yana loading, so bari ya dan gama. Yawwa, so kun ga yanzu idan ka danna pay now gashi nan dai kawo mu nan wajen yanda za a baka account number wanda za ka saka wannan kuɗin a ciki. So yanzu me za ka yi, za ka kofi wannan ga account number na an saka, za ka kwafa ga nan sunan bankin Loma Bank, gashi nan ga sunan mai account din. So yanzu me za ka yi, yanzu let's say da mu copy na wannan. So after kai copy za ka je cikin wannan ɗinka, bari na gwada wani abu, okay. So da ka zo cikin Opay naka ko kuma any banki da kake da shi, okay sorry wanda Opay ana. So yanzu misali idan muka zo wannan account din, so za ka danna wajen bank sai kai pasting wannan account number din da ka kwafo din. Bayan kai pasting haka sai ka zo ka danna kansa. Idan ka danna kansa ko kun ga yanzu normally kun san muka sa yana ba mu account number ne. So idan bai baka account number din ba a nan wajen, sai ka danna inda aka saka select bank, sai ka dawo, okay, sai ka duba sunan bankin gashi nan Loma Bank. So make sure sai ka duba sunan wani banki ne, gashi nan Loma Microfinance Bank. So bari ya bude mana, gashi nan ga sunan da ya bamu nan Finance Pro wane. So gashi nan sai ka zo ka duba, gashi nan sunan Finance Private Limited. So sai ka zo ka danna, sai ka danna continue, sai ka danna confirm, sai ka yi wannan ɗinka, sai ka yi deposit na kuɗinka a ciki. Is very easy.
So after ka yi deposit maybe ka yi transfer din, so da ka dawo wai ka danna wannan alaman blue din abun I have made the payment, kawai kana danna shi is all. So za ka jira kuɗinka za su maka adin ɗinsa a cikin wallet naka. So sai kuma yadda za ka yi withdraw shi kuma a ciki. Yanzu for now za ku ga ina da dala wajen 295 a ciki. So yanzu ya da ka yi za ka danna shi kuma bottom da ka sanna withdraw. So shi ma is the same thing. So me da ka yi a nan wajen shi ma za mu dawo wajen da aka saka currency. So bayan ka dawo sai ka zaɓi NGN ga tambarin Najeriya a jiki. So bayan ka zo a nan wajen gashi nan ga available balance naka, ga nan kuma ga yawansa in USDT ga kuma yawansa in Naira. So make sure sai ka tsaya kala. So kun ga kenan dala 295 ɗin nan tana matakin Naira 522,864.30. So yanzu me za ka yi? So a nan wannan za ka saka amount na kuɗin da kake so ka cire in Naira. Kun ga ya nuna mana dama yanzu total amount ɗin da yake ciki. So maybe da ka iya ce maybe misalin cire 300 a ciki ko? Yes. So maybe yanzu za ka cire 300 a ciki. So kawai da ka saka shi ne in Naira. A nan wannan da ka saka amount in Naira ba in dollar ba. So after ka saka za ku ga rate ɗinsu. Kun ga kowane dala ɗaya yana rate in Naira 1769. Kun ga wajen farashin su ɗaya ne da irin su Bybit. Kun ga farashin wajen ɗaya ne. Wani sa'in ma wannan har ya ɗan fi ma na Bybit farashi mai kyau. So yanzu me da ka yi after ka saka, yanzu mun saka let's say dan cire 300. So a nan wajen da aka zo ga yanda aka saka bank account. So a nan wajen da aka zo ka saka account bank number account ɗinka, number account ɗinka a nan wajen, sai kuma bank name. So a nan wajen kawai kana danna bank name ɗin nan zai fara baka bankuna a nan wajen gashi nan kamar yadda kuke gani. So sai ka zo ka yi selecting ka yi wanda kake da shi. Kamar yadda na faɗa muku za ka yi amfani da PalmPay, za ka yi amfani da Opay, za ka yi ga Opay nan ma kamar yadda kuke gani ga Opay ga PalmPay ga Polaris. So let's say mu ce Opay. So a nan wajen sai ka zo ka saka number account ɗinka na Opay. Kun gane? Like normally na sani number wayan mutane ne ka cire ziran farko. So a nan wajen da ka saka number account ɗinka na Opay. After ka saka number account ɗinka na Opay da ka danne da aka saka submit. Kana danne da aka danna submit za su tura maka da code a email ɗinka. Normally yanda kake withdraw na da ne shi ma za a tura maka da code wanda za ka yi verify kai ne da ka yi withdraw na kuɗi a ciki. Su ko ana tura maka is okay, za ga kuɗin ka ya dira zuwa cikin bankin ka. Kowane banki ka tura shi kawai za ga kuɗin ka ya dira a Naira ɗinsa. Kaga babu ruwanka da wani zuwa Bybit kana yin P2P ko kana like ka nemi wani ma ya rage maka farashin abinka, ko kuma ka je siyan dollar ɗin wani ka samu wani ya siyar maka da tsada. Duka za ka iya yi da Naira abinka. So sai kuma yadda ake yin trading din, already na yi videos a channel din mu yadda ake yin trading a cikin wannan site din. Already na yi videos a channel din mu. Zaka zo kai selecting color like this. Misali zaka zo ka yi selecting color. Let's yanzu bar na dan yi trade guda daya. Misali na saka masa $5 na zaɓi red, sai in danna trade. So ina danna trade. So yanzu bari idan ya 1 minute ya cika sai mu duba mu ga profit din nawa muka samu. So na dai shiga da $5. So just a random na shiga, but amma ina sa ran da ta iya wannan. So yanzu gashi na yana reading, bari mu jira shi. So almost kun ga ya faɗi akan green. So just dama na shiga ne kawai. So idan da ka yi trade din akwai signal group wanda za a je muku dan muku dropping link na shi ma a description na wannan video, wanda a na signal group din da ana baka colors din da ya kamata ka yi trade akan su, wanda za ka na samun profit. So make sure zan muku dropping na link na signal group din a description na wannan video. So make sure sai ka je ka duba. An idan baka gane yadda ake ba kuma na yi videos da yawa akai, za ka iya zuwa ka duba previous video din mu ka ga yadda ake trading a cikin wannan site din, amma kai ma ka fara making kuɗi. So just wannan wani update ne suka sake da ce ya kamata na muku video a kansa ga wanda like suke so su fara amma kuma ba su da USDT ko kuma sayan wannan hulɗa da USDT din na ba su biya. So yanzu zaka iya yi da Naira ɗinka, zaka iya amfani da bankin ka na Opay ko PalmPay ko kuma normal First Bank ɗinka ko UBA
duka ka yi trade a cikin wannan site din na Coinryze. So guys, idan kun daɗin bidiyon nan kar ku manta da subscribe ma channel nan, ku yi like ma wannan bidiyon, sa'annan ku share insa. Annan kar ku manta da join da Telegram community din mu da kuma WhatsApp group mu. Zan muku dropping link nasu a description na wannan bidiyon. Bye.